Malamai hukuncin pre-order, wato zan ɗora hoto na tufafi da takalma in tallata su a Instagram da WhatsApp. Idan na samu masu saye sai su turo da kuɗinsu in siyo musu, in kuma samu riba ta kayan shin ko hakan ya halatta? Baya halatta ka sayar da abin da baka da. Annabi ya ce wala tabi ma laysa indaka, kada ka sayar da abin da baka da. Zaka magana ka sa kaya a status, wani ya gani ya turo kuɗi ka je ka so mai, baya halatta. Baya halatta ka so ma wani kaya da kuɗi ne ka ci riba akai. Abin da zaka yi shine na farko ko ka je kai ka sau kayan ya kasance naka ne kake tallatawa, ko ku yi magana da mai shago ya kasance kai wakilin mai shago ne, zaka kana sai sama mai shago ya baka wani abu. Zaka yi an kawo zan kawo maka kwastomomi ga ina sa status ina, zaka an sai wannan leshin, an sai wannan kayan 10,000 20,000, kwastoma 3 suka biyo ta hannuna sun kawo kuɗin su, na je na so musu na kawo musu, kai kuma ka sallaman da 500 ko naira 1000. Wannan haka ake, amma mutum baya sai da abin da baya da. Mutum baka amfani da kuɗi ne ka sau kaya ka ci riba gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, wala tabi' ma laysa indaka wallahu ta'ala.